san ka. Yau da gobe. Abun ka zan yi ina kwana, ka zo mu zauna an gona, farin ciki da cikin raina, na baka sarkin ruhina, yau ka tafi da tunanina, domin ka zuci take kuna, da kai kaɗai zan zauna, mu fara auren sunna, yau da gobe, yau da gobe sai labari. Duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai dore idan har ka samu mai son ka. Yau da gobe sai labari, duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai dore in har ka san me san ka. Yau da gobe. Abun ka zan yi ina kwana, ka zo mu zauna an gona, farin ciki da cikin raina, na baka sarkin ruhina, yau ka tafi da tunanina, domin ka yau da gobe sai labari, duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai dore idan har ka samu mai son ka. Yau da gobe sai labari, duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai dore in har ka san me san ka. Yau da gobe. Abun ka zan yi ina kwana, ka zo mu zauna an gona, farin ciki da cikin raina, na baka sarkin ruhina, yau ka tafi da tunanina, domin ka zuci idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah ubangiji ya tsine ma, Allah dauki rayuwa ta a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu, mu kuma wallahi dalilin da ya sa billahi lazi shekara na 7 ina makarantar allo, amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata, saboda mahaifa na akalla a kasar dan banga